sayyidul bushra wannan da san baka wasara asa sahabu masu alkhairi su ne suka yada addini kuskure kuma gyara ni dalibin ku ne mai rauni akwai kai Aisha wucinta ne a wala Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni mahaifi maulan mu tijjani a garin aina madine mu sani mahaifinsa malamin addini mahaifiyarsa irtijana ta ce masu riko da addini akwai kai Aisha wucinta ne a wala Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni kuma shi sharifi ne tammi duka na manzan mu masumi dan fadin mai tarin ilimi nasabarsa ta wajen imamu Hassan ne yan uwa babu kaulani akwai kai Aisha wucinta ne a wala Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni shi shehu mutum ne kyakkyawa mai kamala da cikar nutsuwa mai tawadi'u ga kunya da yawa sayayye abin ibada ga bauta ta Allah rabbani akwai kai Aisha wucinta ne a wala Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni Bulan Muhammadu Tijjani shekara 7 haddace Qur'ani a gurin Muhammadu Hammuni ga abun ya kai shekara 20 ya haddace duka fannoni akwai kai Aisha wucinta ne a wala Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni sai aure mahaifansa sun kamishi domin suna sananin san shi Allahu sarki ya yarda da shi sai
shi kushe yin garin ga an kai shi har yayi du'a'i a gare shi Allahu ya kuzubi ya diga ala shehu Muhammad alwanzali akwai kai Aisha wutinta ne a walla Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni baladul abu ya dutsen ya wuce waliyan da ake zance a tilmisan kayansa ya sunce dan ne ya zama masaukinsa ya yi ta ba da karatun addini akwai kai Aisha wutinta ne a walla Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni daga tilmisa na shayi shiri na zuwa aikin hajji da hanzari a zawa watan ne sauka gari kun Muhammad Abdurrahman Azahari haka ni na gani akwai kai Aisha wutinta ne a walla Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni a Tunis maulanmu ya zauna na tsawon shekara ikiwana jama'a ta garin sun amfana sai ya wuce da su satanai ya yi masaukinsa ikhwani akwai kai Aisha wutinta ne a walla Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni a zamansa sun samu imdani ya wuce gun Mahmudul Kurdi a Misira can babban baladi anta mahabuban inda lahi ya ce wa shehu Tijjani akwai kai Aisha wutinta ne a walla Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni ya wuce garin Makka mai girma zama waliyan yake nema cikar muradinsa ya cimma Shehu Ahmad Abdullahi Al-Hindi ya ce za ka gaje ni akwai kai Aisha wutinta ne a walla Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni. ya wuce Madinatu Munawwara ya yi ziyara ga Sayyidul Bashara ya nemi wali babu jira ya sadu da Sidi Muhammadu bin Abdul Karim al-Sammani Akwai kai Aisha wutinta ne a walla Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni. sai ya dawo baladul Maghrib ya shiga halawa a Abi Zangum ya riski wilayar Katbul Makatub to anan ya sadu da manzona ya bashi da riga igiwani Akwai kai Aisha wutinta ne a walla Abbas Maulana gata walwala ya tiya shi a cikin masoyan ka sanya ni.
rahmani. Akwai kai Aisha Tijjani Abula Abbas Maulana Katamul wilayati ya shehi a cikin masoyan ka sanya ni. Da madanan zana sa'aya a cikin begen da na shirya wa Shehu Ahmadu mai shirya. Sunana Khalifa baban gida bai bara hawa igwani.